الخاسرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Al-Qur'ani mai girma a wannan rana ta 19 ga watan Ramadan. Hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441. Lissafin Nasara muna 12 ga watan 5 shekara ta 2020 daidai. Har yanzu bayin Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwar marayu. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ya kara wa dukiyarsu albarka. Ga waɗanda suka aiko da gudunmuwa ta akawun din marayu a wannan rana. Ƙungiyar musulmai asibitin Dutse da ke Kaduna sun aiko wa marayu gudunmuwa ta naira 20,000. Sannan akwai ƙungiyar fasaha nagarta, ita ma wannan kungiya mai albarka ta aiko marayu gudunmuwa naira 10,000. Akwai Fauziya Aliyu ta aiko marayu naira 3,000, Fatima Nuruddin naira 5,000, Zakariya Muhammad naira 10,000, Nana Alhaji Audu naira 1,000, Ruqayya Muhammad naira 2,000, wani bawan Allah 4,000, wani bawan Allah 1,500, wani bawan Allah naira 10,000, Aisha Musa Ali naira 500, Haruna bin Suleiman naira 2,000, wani bawan Allah naira 20,000, sai Bambale naira 5,000, sai wani bawan Allah naira 100,000, wani bawan Allah shi kuma naira 50,000. Akwai Abubakar Kalin naira 10,000, wani bawan Allah shi ma naira 10,000. Akwai Suleiman Abdulhamid naira 5,000, sai Amina Sa'idu wato ƴar Audu naira 4,000, Aminu Musa naira 5,000. Wani bawan Allah naira 3,000, wani bawan Allah naira 3,000, wani bawan Allah naira 5,000, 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 wani bawan Allah naira 5,000. Daga nan sai Abdullahi Mas'udu naira 500, wani bawan Allah 1,200, Muhammad Usman naira 2,000, Sakina Yahaya naira 1,000, Umar A. Adamu naira 5,000, Isa Abdulmumin naira 2,000, Hadiza Ibrahim naira 1,000, Maryam Muhammad naira 2,000, Amina Dairu naira 10,000, Dr. Sani naira 5,000. Sai Salaha Adamu naira 500, akwai Aisha Idris naira 1,000, Abubakar Nura naira 3,000, Awal Ali naira 1,000, Maryam M Yakubu naira 2,000, Ibrahim Babangida naira 1,000, wasu bayin Allah su 14 sun aiko marayu gudunmuwa naira 28,000, wasu bayin Allah su 23 sun bada naira 23,000, wasu bayin Allah su 7 sun bada naira 3,500, wani bawan Allah shi kadai ya ba marayu gudunmuwa naira 50,000. Jimlar gudunmuwar da aka aiko wa marayu naira 456 da naira 200. Ya Allah, waɗannan bayi naka da suka tallafa wa marayu, Allah ka duke su albarka, Allah ka zuri'a su albarka. Iyayensu in suna raye, Allah ka musu albarka. Idan sun riga mu, Allah ka lulluɓe kaburbansu da rahama. Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi duniya da lahira. Allah ka tsare su daga mugun ji da mugun gani da baka kaddara.
ya Allah da mu da su duka Allah ka sa mai makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanna firdaus ranar tashin alkiyama. Account details na marayu shine Open Welfare Committee Jibus Kaduna State. Say account number 00116081115. Banki shine Stanbic IBTC Bank. Ya ku bayan Allah ku ci gaba da taya makawa marayu. Allah zai muku albarka. Ku ci gaba da taya makawa marayu. Allah zai tausasa zuciyar ku Qur'ani ya zama yana iratsawa ciki. Ku ci gaba da taimakawa marayu Allah zai tausaya muku lokacin da rauni zai same ku. Ku ci gaba da taimakon marayu da masu rauni ku yi makwamtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljannar firdaus ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Ana rama ina muka kwana. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. A lokacin da Allah madaukin sarki ya kira Annabi Adam da Hawwa ya gaya musu kalmomin da ya gaya musu na nuna musu kuskuren su, to da yake ba masu girman kai bane dan take suka karbi laifin su suka tuba zuwa ga Allah. Sabanin shedan mutakabbir jabbar shi yake karban kuskure sai ma ya sake neman wata dama da zai kare wata kasasaba yadda zai samu damar daukan fansa. Annabi Adam da Hawwa kala su biyu sai suka ce Rabbana ya Ubangiji zalamna anfusana mun zalunci kawunan mu ya Allah wa in lam taghfir lana ya Allah idan baka gafarta mana ba wa tarhamna ka ji kanmu ya Allah lanakunanna minal khasirin za mu zama cikin tabako masu asara ya Allah in baka gafarta mana ba baka rahamshe mu ba baka ji kanmu ba ya Allah zamu zama cikin tababu wadanda suke asara. Malamai suka ce wadannan kalmomin sune kalmomin da Annabi Adam ya riska daga wajen Ubangijin sa ya amfani da su ya nemi gafara Allah kuma Allah ya gafarta masa, wanda Allah ya bamu labarin a suratul Baqara yace fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwat tawwabur rahim. Allah yake fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin. Annabi Adam sai ya riski wasu kalmomi daga wajen Ubangijin sa ya amfani da kalmomin yayi tuba wa Allah ya nemi gafara Allah. Fataba alaihi sai Allah ya karbi tubar shi. Kun ga waɗannan kalmomin sune waɗanda Allah rama ya karanta mana a cikin suratul Araf. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Bayan karban ma tuba na Annabi Adam da Allah yayi, Allah ma sai da ya kara wato daukaka darajar Annabi Adam. Shi yasa a cikin surah Daha Allah yake thumma jitabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Tunda Annabi Adam ya kankan da kansa ya tuba zuwa ga Allah, babu abinda Allah yake so in ka masa laifi kaman ka tuba zuwa gare shi. Ya ku bayin Allah mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace idan bawa yana sabawa Allah sai ya tuba, Allah yakan yi farin ciki da shi kai fiye ma da farin cikin mutumin da yana tafiya cikin sahara da abun hawan sa, dukkan abincin sa na kan abun hawan yayi tutsu da shi ya gudu ya bar shi, aka jefar da shi cikin sahara gaba ya shi baya ya shi. Wannan mutum ya samu wata ibishiya irin ta sahara ya kishingida ina jira mutuwa ta zo ta riske shi, ba ruwa ba abinci, daga rere sai rere, daga yashi sai yashi, sai bacci ya kwashe shi. Farka wanda zai yi sai ya ga abun hawan sannan ya sake dawa da abincin sa da abun shan sa akai, ya sake dawa inda yake yana tare da shi. Lokacin da ya zabura ya kama ragamar abun hawan dan tsaba murna sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ya Allah kai ne bawa na ni ne ubangijinka. Ba haka yake so yace ba, me yake so yace? Allahumma anta rabbi wa ana abduka, ya Allah kai ne ubangiji da ni ne bawanka. Amma saboda tsaban murna sai yace Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ya Allah kai ne bawa na ni ne ubangijinka. Aqta'a min shiddatil farah, yayi bambar ma saboda tsaba farin ciki,
to irin farin cikin da ya sa mutumin nan har ya irin wannan kasansa ba bai kai farin cikin da Allah yake da bawa in yana saba masa ya tuba ya dawo zuwa ga Allah Allah ka ba mu ikon tuba zuwa gare ka to da annabi Adam ya tuba thumma jitabahu rabbuhu daga nan ubangijinsa kuma sai ya sake zaba shi yanzu ya koma mai daraja girman sa ya dawo darajar sa ta dawo wataba alaihi sannan Allah ya karbi tuba sai ya ce ya yafe mishi sannan wahada sannan Allah ya shiryar da shi Allah ka karbi tuban mu Allah ka zabe mu Allah ka shiryar da mu wadannan abuwa guda uku da aka yi wa annabi Adam duka manya-manya ne ƴaƴan itatuwa ne da ya tsinka a sanadiyar kankan da kai ga Allah da tuba zuwa ga Allah da koma zuwa ga Ubangiji Allahumma ja'alna min at-tawwabin Allah ka sanya mu zama masu tuba zuwa gare ka amma duk da haka kaddara ta riga fata sai Allah ya ce mai gaba da rama qala habitu ba'dukum li ba'din adum wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin qala habitu Allah ya ce duk da haka da kai annabi Adam da matarka Hawwa da Shaydan shi yasa aka kawo jami su ne kenan su uku Allah ya ce ihbitu ku sauka ku bar aljanna ku bar sama ku koma ƙasa can za ku je ku rayu ba'dukum li ba'din adu kuna gaba da Shaydan Shaydan na gaba da ku Google Maps Allah bai koyi mana komai ba daga an sauko Google Maps za a yi muna gaba da Shaydan Shaydan ma yana me yana gaba da mu sai a shiga wa dauki ba da ki Allah ka ba mu sa'a akan Shaydan kar ka ba Shaydan sa'a akan mu Allah ya ce wala kun fil ardi akwai a gare ku a cikin ƙasa mustaqarru wurin zama inda za ku zo ku zauna ku ci gaba da rayuwa to nan cikin ƙasa fil ardi nan ne filin gogorbaya nan ne za a ci dauki ba dadi da Shaydan wanda ya samu nasarar kare Shaydan ya koma inda aka fito wanda bai samu nasarar kare Shaydan ba da shi da Shaydan su wuce wutar jahannama Allah ya ce wa mata'u da wani dan jin dadi ilahi zuwa lokacin da mala'ika zai zo ya karbi rayuwar da wannan ne malamai suka ce duk wani jin dadi duniya mata'un ne ilahi dan jin dadi ne zuwa wani lokaci an kira shi da mata me ake cewa mata mayuta mata'u bihi thumma yazur abinda zaka dan lasa daga nan ya gushe shi ake cewa mata duk dukiyar da Allah ya baka duk mulkin da Allah ya baka duk sarautar da Allah ya baka duk abinda Allah ya baka a nan duniya to ka sani mata ne me ake cewa mata mata din ma mata'ul guru jin dadin rubi mutum ya sai rago zai yanka ranar sallah ran sallah yace to a kwanto rago a yanka ana kwance rago rago ya kuci aka rinka zagaye gida a kama rago abu ya gagara rago ya ce ya kushi mana ya za a yi uwar gida tace mai gida bari bin shi da gudu akwai hikima sai ta dauko dusa ta sa a cikin ƙwarya sai ta kada ta nuna wa rago rago yana ganin dusa sai manta da halin da ake ci kawai sai dawo sai ya sa baki yana dubuza abinci ya manta da me aka shirya za a yi aka zo aka kama rago cikin ruwan sanyi aka yanka wannan ƴar dusa da aka yi da rago da ita har aka kama shi aka yanka ita ake cewa mata uguru ita ake cewa jin dadi da duk abin da ka samu nan wannan ƴar dusar da aka sa wa rago ne kamin a kama a yanka da mala'ika ya zo ya shake ka shike na riga an gama kuma mutuwa ko baka yarda da Allah ba ka yarda akwai ta ko baka yarda da Allah ba in kai kana gare wata kila cikin yayan ka ko ne ta mutuwa in yayan ka ba wanda ya taba mutuwa wata kila cikin matan ka ko ce ta taba mutuwa in cikin matan ka babu wata taba mutuwa wata kila cikin kannan ka an taba samu in kannan ka duk suna nan wata kila cikin yayun ka an taba samu in yayu suna nan gaba daya wata kila cikin yan uwa da dangi su babba su kawu suya kumbo suya pendo suya gwalgwal a ciki akwai da mala'ika ya taba dauka in duk yan uwanka da ka tashi ka san su ko kwara dai bai taba mutuwa ba to wata kila mahaifinka ko mahaifiyarka dai babu idan mahaifin da mahaifiyar duka suna nan to wata kila ɗaya daga cikin kakanninka na wajen uwa ko ɗaya daga cikin kakanninka wajen uba babu daya in duk suna nan to baban kakanka yana ina yana nan to kakan kakanka shi fa dole sai ka samu ta inda mutuwa ta laushe ka watakila an taba yi a garin ku to balle har inda duniya take cikin su yanzu mutuwa ma sai ta tsufa ka samu labari saboda yadda ake kai ko ta ina
ya Allah duk waɗanda suka ka karbi rayuwarsu a wannan annoba da imani Allah ka gafarta musu in ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani shine wala kun fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi sai Allah ya ƙara gaya musu wata magana sai ya ce mi qala fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun kada Allah ya ce kun ga wannan kasar da na kawo ku na aje ku akai to kar ku sadan waye shi za ku barure fiha tahyauna nan za ku rayu inji Allah wa fiha tamutuna ku ga marayuwar ku kaf malaika mutuwa yayin tashi karban rayuwar ku nan zai zo same ku ya karbi rayuwar ku sannan wa minha tukhrajun bayan kun mutu an binne ku kuma daga wannan kasar za a saki fidda kura na tashin alkiyama Allah ka gafarta mana wannan ta yaddai da maganar da Allah ya ce min ha khalaqnakum minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra yace alam naj'al al-ardha alam naj'al al-ardha mihada to ba mata mursalati alam naj'al al-ardha kifata yawa ahya'an wa amwata aha waja'alna fiha rawasiya shamikhatin wa asqaynakum ma'an furata sai Allah yace ni wailun yawma idhin lil mukaththibin a wacce aya Allah yace min ha khalaqnakum daga kasa muka halice ku inji Allah wa fiha nu'idukum in kun mutu cikin kasan nan za mu sake mai da ku wa minha nukhrijukum kuma daga kasar ne zamu sake fiddo da ku taratan ukura wani lokaci da dama shine ran da za a hura kan sai ka ga mu mallan ana ta kasa na tsagewa kaburbuwa burbura na watsewa muna ta fitowa juna min al-ajdathika annahum jaradun ina zamu dufa muhti'ina ila ad-da'i yaqulu al-kafiruna hadha yawm yadda ka san farin dan gusun taso haka kaburbura za su rinka tsagewa muna bulbulowa daga cikin gabar kabari kowa fituwa yake daga ciki ina za a rufa wajen mai kira lokacin hisabi yayi Allah ka gafarta mana amin to shine Allah madaukin sarki a waccan aya ta suratul mursalat Allah yace alam naj'al al-ardha kifata ashe ba mu sanya kasa ta zama matattara ba kasa kenan kifata ke ahaya'an wa amwata ahaya'an ala zahariha wa amwata fi bataniha Allah yayin da kuke rayi a saman kasa ga musaman kasa ana ta rayuwa mana wani yayi kasuwa wani yayi office wani yayi gona wani ya tafi workshop wani ya tafi library dan makaranta an tafi aji ma'aikacin gwamnati an tafi kowa ana ta buge-buge ahaya'an dan kasuwa ana tabugawa a hayayen ki Allah ya ce wa amwata in kun mutu ma dai kasa ce matattara nan kuma shi badani haka kashin kasa a lokacin kuma sai dai a ci kasuwa kasa in akwai to shine Allah madaukin sarki ya ce qala fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha nukhrijukum taratan ukhra a wacce aya Allah madaukin sarki ya ce qala fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhraju na'am Allah ka gafarta mana sai Allah ya ce ni a gaba Adam ya bani adam qad anzalna alaykum libasan wari sawatikum wa risha alquran kina wa libasu taqwa dhalika khair ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون والله دولي أن ترى القرآن كده تيوى وانا مغانا علاش با وانا تقال أدم دي كده بسيرة ده زي إفاد وانا مغانا باين ألا يا فات آمان أبن دي فارينزو ألا ينا جنرال كومين أكان أبن دي سكفار ينزو تأكيدي دي أبنجي جي كي ينزو مو يأيان النبي آدم دي مو ألا يكي مغانا دي Allah yace ya bani adama ya ku yayin annabi adam la yaftinannakum ash-shaytan kar ku yadda ku bari shaydan ya fitine ku ya bani adama ya ku yayin annabi adam Allah yace qad anzalna alaykum libasan haqiqa mun sauko muku da tufafi inji Allah
bari ku ji hikima alqur'ani mai girma. Allah ya ce mun sauko muku da tufafi dalawa ta ganin babari ga ta faru daga sama ba wanda ta wani wa ta ganin hula zanna bakar ko dara ko habal kana ta faru daga sama ba wanda ta wani malumanu daga sama ba ta wani ba kuma sai Allah ya ce qad anzalna alaykum libasan mun sauko muku da tufafi inji Allah madaukakin sarki a da ya ke tufafi dauruga ko e dauruga yake a samu ta shuka ta yake a noma da aka noma nan Allah bai saukar da ruwan sama ba za ta tsiro ba za ta tsiro ba sai da Allah ya saukar da ruwan sama sannan aka samu audugar sai da aka samu audugar sannan aka samu tufafi a a wai an ga kare yana cin alli aka ce lafiya yace sanin asali wato shi kare ya ga da chok asali da kashi ake yin sa kashi kuma abincin sa ne saboda haka sai ga babu nufi da ya gurgura abin da yasa Allah ya ce mana tufafin daga sama aka sauko da shi saboda da ba a sauko da ruwan sama daga saman ba da ba a samu tufafin ba sai da aka sauko da ruwan saman sannan auduga ta yi sai da auduga ta yi sannan aka diba aka kada aka yi me aka yi tufafin da ita ku ji wannan usulubi na alqur'ani mai girma saboda haka sai Allah ya wuce kai tsaye yace qad anzalna alaykum libasan mun saukar muku da tufafi inji Allah madaukakin sarki menene amfanin wannan tufafi Allah ya ce wari sawatikum amfanin shi da farko shine lullube munin ku lullube tsiraicin ku je mun yi bayanin cewa tsiraici yana muna da dan adam ne ba ƙara wa dan adam kyau yake yi to tufafi zai rufe muninka sai ka zama kyakkyawa ka zama presenter yana daga abinda mata ba su gane ba wai ta je ta tafi tsirara ta samu wani dan skirt zuwa rabin cinya wai shi mini skirt ta sa ta dame dama ga kafa a karkace sai ya zama show me your bole to mun ba su tsaya ka gaba ga kafa a karkace kuma a bayyane dan zai ka aure wannan to da ta sa hijabi daga sama har ƙasa fuskar da ya dan gyara ta haka nan yo kafa ko a karkace take za a gane kafa a karkace amma tana can suna harɗewa da juna amma dai cikin hijabi ai ba matsala ba gane ba saboda haka da saurayi ya gani an dan yi abin nan barbada kuma tude da dangwalo goshi abin ya dan bada sha'awa da hawaye masoyi sai ya ce yana so sai bayan an daura ta tare in ya soyayya ga kafa a karkace yanzu too late to cry once the head is cut mace kamin ka aure ta da kake da hurumi kace kyakkyawa ce ko mummuna ce daga san da ka aure ta to tana da haƙƙi akan kai haƙuri da danken da ta baka danken da Allah ya bata an gama da kai ko ba gama da kai ba to kaga mata da yawa suna hana kansu samun miji ba musali kuma wannan lullubin da suke sakawa yana ƙara musu lafiya shi yasa ciwon kansa na fata skin cancer bai cika kama mata ba sai a ƙasashen kafirai irin America, Europe da sauran wurare nan ne ake yawan samun matsalar ciwon kansa na fata saboda ba sa sa hijabi an bar fatar a waje rana ta dake ta sanyi ya dake ta suno ya sauka akai an gulutawo kashi ya fadi a wurin babu abin da bai faru ba wannan yasa kansa ta fata ke yawan kama su kasashen musulmai da mata ke sa hijabi da wuya kansa ta fata ta kama su kuma duk inda ake rufewa da tufafi ya fi lafiya yanzu ko wajen likita kaje zai maka allura ina zai ce ka kawo inda tufafi ke rufewa ace to daga hannu rigar ka sai a ja can saman rigar sai a maka me wannan yake nunawa inda tufafi ke lullubewa ya fi lafiya kenan matar da take sanya hijabi ta lullube jikinta fatar jikinta ta fi lafiya kuma ko mijinta in yazo kusa da ita ya fi samun gamsuwa da nishadi saboda wannan lullubin da take sakawa yana da zafi yana da tiriri saboda haka sai fatar jikinta sai ta yi kyau ta yi sumul sumul saboda wannan tiririn very soft and smooth to amma balaga zaman kaura ta farka wannan kuke gani suna bani wayannan kafafun a waje suna yawo akan titi kaga kafa tana yawo rike rike wallahi overdose ne akai da masulin da zaka kama kafan matsiya ce da kasan azara haka kafa take ka tako azara azara saboda ba a lullube kafa jikin da ake lullubewa shi da yake laushi shi yake ba da sha'awa Allah ka gafarta mana Allah ya ce abu na farko wannan tufafi da muka saukar muku amfanin sa shine wari sawatiku zai lullube tsiraicin ku zai lullube muninku
abune biyu shine warisha sannan zai muku ado yadda gashin tsuntsu ke yi wa tsuntsu ado haka tufafi ke yi wa mai dan adam ado yanzu dawo sun kana kallon sa ba za ka daina kallon shi ba saboda ban sha'awa saboda gashi tsuntsaye suna nan masu kyau yadda gashi yake musu kullaya musu ado to dan adam haka tufafi yake masa ado sannan yana daga bambanci tsakanin dan adam da dabba yanzu tinkiya in bakace ba da duran daga ta baka za ka ganta ba da za ka ganta fara ko amma in mutum ne baki sai sa ko fara riga ya tare gura ko bai tare gura ba daga nan sai ka hako shi fari kan idan tinkiya ja ce kullun ja za ka ganta ba da za ta zama koriya ko tana so amma dan adam yana so ya zama kore sai sa kore riga in yana so ya zama blue sai ya sa blue wannan yana daga cikin ni'ima da Allah ya fifita dan adam shine ya bashi tufafi da zai rinka yin ado ya rinka yin kwalliya da shi shine kada anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha sai Allah ya ce wa libasu takawa zalika khair amma tufafin tsoron Allah yafi wannan libas da wannan risha da aka ambata rihi menene tufafin tsoron Allah malamai su yi magana guda biyu wasu malamai suka ce tufafi na tsoron Allah tufafi ne ma'anawi ba tufafi ne tsitsi ba me yake nufi tufafi ne ma'anawi ba tufafi ne da zaka taba ba tufafi ne na ma'ana ba tufafi ne hissi ba shi yasa Ibn Zayd da aka ce mashi menene libasu takawa qala huwa takawa yace shine tsoron Allah kenan tsoron Allah shi ma wani tufafi ne da zai kara maka daraja ya kara maka ado ya kara maka kulliya cikin jama'a kana da tsoron Allah zaka zama mai gaskiya zaka zama mai riko amana zaka zama babugu ba zaka zama baka da kyashi baka da hasada baka da girman kai zaka zama mai tawali'u zaka zama mai kyauta mai alheri mai kaunar jama'a wa'annan tsoron Allah ne duka yasa ka samu wannan zaka kamar wani tufafi ne ka ƙara sakawa na ado da kulliya a cikin jama'a shi yasa Allah ya ce wa libasu taqwa zalika khair Ali ibn Zaid abinda Zaid ibn Ali ibn al-Husayn dai daga cikin limaman Ahlul Bait an tambaye shi me libasu taqwa yace abinda ake cewa libasu taqwa innahul iman wal amal salih yace imani da aiki da ƙwarai yace wannan shine libasu taqwa kaga fassara sa shi ma tayi daidai da fassarar me wato Ibn Zayd da sauran manyan malaman musulunci da suka tafi akan wannan ma'ana saboda haka anan gurin libasu taqwa shine tsoron Allah mace kidan tana da bukatun tufafi guda nawa tana da bukatun tufafi guda uku tana da bukatun libasa yuwari sawata me libasa yuwari sawata shine za ta je anguwa in za ta je anguwa to nan ta sa tufafin da zai lullube cikin ta gaba daya ba inda ake so ta bari a cikin ta ta lullube cikin ta gaba daya malamai suka ce sai tafin hannu da fuska a bisa sabanin malamai wasu malamai suka ce in kyakkyawa ce fuskar in ta sha makeup sai ta sa dan a caba ya karo da dan a daidai ta sahu an haifar da matsala ko ba haifar da matsala ba suka ce a sa niqab fuskar ita ba da lokacin da muke wazi a sa niqab sai aka rinka cewa ai wannan an takura mata an cutar da su wannan tsohon yayi ne sai Allah ya turo coronavirus da coronavirus ta zo ai ba mata ba da mata da maza kowa ne kafin har da turo shi wai sai sai kaf babban magana ashe kun ga da ake cewa bi Allah mutane da takwa takwa shi duk Allah ne ya kyale su yace ko yayi da zai sa ba zai hana yace mata sai za ta sai kaf shugaban kasar America gaba daya yace matar sa ita amince za ta sa niqab Allah ya bada sa a shi ba zai hana ba da ko san da muke cewa sa niqab da an gama cewa niqab a ce in tsatsauran ra'ayin addini a rike mata kallon hadarin kaza ya tsatsauran kaza ya tsatsauran kaza a to yanzu Allah ya turo coronavirus an ce kowa ma ya sa mata su sa maza ma su yi maza ma su sa kowa kana so ka zauna lafiya dole ka yi ne dole ka sa saboda ka tsara lafiyarka ka tsara lafiyar al'umma Allah ka gafarta mana to in za ta je anguwa tana da bukatun wannan tufafi tana da bukatun tufafi na biyu wanne ne tufafi na biyu shine risha tufafin ado shi kuma yau shi take da bukatun sa daga ita sai mai gida daga ke sai mijinki an yi dake kure a daka wajen ado da kwalliya
in kin ga dama ki sa dogon wando in kin ga dama ki sa gajeren wando in kin ga dama ki sa minis cut in kin ga dama ki sa half sunna in kin ga dama ki sa quarter sunna in ma akwai wani obatin sunna duk ba laifi bane ki saka saboda ke sewa da ke sai mai gida har ni wannan kan ya jujo ma jujo dan in ya burge kai hada ta kaso mata kaga wata sa wannan skin da jeans rabin cinya ta wuce tsautsai yasa idan kai kalla to maza kawai da idan ka kace subhanallahi al-khaliq al-azim kawai idan ka kalli tsari da shedan to amma matsalar dun mai sauki ce a layin yan gwanjo ake sayarwa saboda ka daga kai wuce layin yan gwanjo baka da ka in ka je layin yan gwanjo buga mata waya kace to ya abin yake menene gari da layin yan gwanjo sai a baka size sai ka so in dare yayi yara su yi bacci kun shiga daki ku kada da kai sai ita an kulle kace to sa wannan shi yake so na gani baka saba wallah sa karajan sa sama daure tamtam to dan tattaka mu gai sai ta dan tattaka left right left right about town do ya halatta Allah bai haraka saboda daga kai saiwa sai iyali ya halatta kiyo mijinki ado da kwalliya gurgudan yadda zaki iya burge shi ya halatta matukar abin zai burge shi yana so a rashi